Ɗan Ƙwaƙur TV. Assalamu alaikum malam. Malam ya aiki ya kuma haƙuri da mu. Da fatan na same ka cikin ƙoshin lafiya. Wa alaika assalam. Ɗan Ƙwaƙure me ya faru ne? A malam daman zuwa ne malam mu ɗan gana. Ok to shikenan faɗi ina jinka me ya faru? Malam batun dama malam ya zama ne malam second semester malam dama kuma malam ga wannan ma abin da ya malam a ɗan abin nan malam. Ka yi magana Ɗan Ƙwaƙur me na wani a abin nan ka yi magana. Malam daman zuwa ne malam dan duba malam ka san face semester malam ya zama ɗin nan ba ta kyau ba kuma malam na ji an ce za a kafa result. Malam me za hana malam mu ɗan tattauna malam a ɗan yi wani abu malam a ɗan inda kari over malam. Ya ba za a rasa abin da za a yi malam a duba a gani shi yasa malam na zuwa mika a ofis malam kai kadai. Ɗan Ƙwaƙur ka san me kake cewa kuwa? Kana nufin cewa cin hanci zaka bani na gyara ma kari over ka ga kari over har guda 6 kana da ita? Ai ni ma malam tunda na duba na ga malam kamar result ɗin namu malam kake fitowa. Malam ni wallahi ko wankin toilet ɗinka ne da motar ka malam ni na yadda zan zama shushenan ka. Malam ko me zan yi zan ma malam kuma ka faɗi malam a dai abin da za a yi dai malam amma dan Allah malam karkace in baka kuɗi. Ɗan Ƙwaƙur ka san me kake cewa kuwa? Mana malam na sani mana malam ai Najeriya ce malam ko malam ka sani da ka aikar ta san karce malam ba ni ko malam. Ɗan Ƙwaƙur ka san me kake cewa kuwa? Fitan min daga ofis. Na ce get out my office. Kar ka kara zuwan min ofis. Ni za ka ce za ka biyo cin hanci Ɗan Ƙwaƙur? Ɗan Ƙwaƙur ni za ka biyo cin hanci? Malam da Allah malam kai haƙuri to. Shikenan malam naji ka kyale abu na din malam ka bani da iya result ina malam. Da Allah malam kar hakan ya bata mare amma dai malam a dai duba dai a gani dan Allah. Wallahi malam in baka duba mun ba wallahi tallahi face semester nan wallahi face semester ne wallahi tallahi tunda kai da kanka malam ga ka ce ka ri'o ba 6. To malam a cikin guda 8 malam na samu guda 6 ai akwai kura. So Ɗan Ƙwaƙur ni ne ma karatu ni nace ka dinga zuwa kana biwa yan mata ni nace ma kar ka dinga zuwa lecture kana attendance ni nace kar ka dinga zuwa kana karatu get out my office kar ka ƙara zuwa mun office daga yau ka ji na gaya ma. Malam ka taimaka ma malam ya karata 5 fa malam a polytechnical malam a cikin shekara 2 ya kamata a ce na gaba da follow mana malam ai amma shekara ta 5 malam dan Allah ka taimaka ma malam kan in shiga ta hida.